kudin data nawa aka biya ki kudin data da kika zo kina wani ambata ai in kin cika shegiya irin ke yar iskan nan ce sai ki ce tima makamashi ki ga yanda tima makamashi take lalata wasan yara because of ni ba sa yara bace kuma ni ba na fada yaushe zan tsaya ina hada jiki ko ina tatan baki ina exchanging word da wata karfa ka zo ka tsaya kana karfa kana harkan arziki wa yake kawo maganan tsiya. I don't have your time. I don't have your time. Yes. Abin da yake gabana ya ishe ni. Wacce ta aiko kin kuma ki je ki gaya mata bata iya rikon aure bane. Shi yasa aka kwace mata miji. Ai kin san kwace gori ba a hannun makaho. A hannun kuturu abu ne sauki. It's very easy. Wallahi. Tima ta fi karfin ku kuma har gobe. Duk wanda ya taka ni sai na taka shi. Ba na fada sai dai in danganta da hukuma. Me yasa aka yi hukuma? Duk wanda ya ba daidai ba a kame shege a kai shi prison. Yanzu yana tada aljanu, ta zo an kai ta prison tana tada aljanu tana ce za a barta. Ƙarya kike. Ai bakin rijiya ba gurin wasan yaro bane. Tima ba sa arki bace. Ni ba sa arki bace. Da ke da wacce ta baki kudin data da wacce ta aiko ku duk na ishe ku riga da wando har da zanen daurawa. Yes. Ana abin arziki wa yake ka harkar tsiya. Oh my god. Da ma kin faɗa mu wallahi da ɗan 2000 ko 1000 aka tura miki kudin data da ni kika faɗa Allah zan iya tura miki kuɗi mai kyau mai tsoka wanda zaki daɗe kina amfani da shi. Yanzu kina ta wahala. Kina